baby wallahi tun daga nesa na ganki naga kin riga da kin tafi da hankali na Allah wallahi yanayin tafiyanki da marmashin ki kawai naga kin dau hankali na kin gudu da shi Allah ko to yanzu ya za a ni dai wallahi ina son ki kana so na wallahi to shikenan kaga 1000 ce kawai ta fito da ni tunda kana so na an hada a dare kenan ya samu mako ha tun da zina ta neman ga ya ake ciki ne kada ki an budurwa an goga min 200 man kai 200 to kana ganin nan na 1000 take nema ta sada ta yanzu a dan samu wani abu a jiyunka dan bata wallahi in zaka ban kuɗi ka ban kuɗi kai kana da matsala fa ka kawo 1000 a dan bata ta dan sada ta mana har yanzu dai kana nan a matsiyacin ka yara kayan nan in ji dai ba rigima ake ba ko haba malam dan Allah da ganin mutane kuma zaka ce wani rigima ake so ba rigima ake ba baba sannu kaga baba ba fada ake ba 1000 ce kawai nake nema a gurin sa a ku fere ta an gama dubu ai wallahi ai wayannan da yake ganin su tako ba su da ko sisi an samu ai ba ta miki da lokaci ko zasu ba ta miki lokaci zasu ba su da ko sisi an shi nan an shi nan ita ce fa aikin yana na harkawa ki nake wallahi duk da mota da kika ga sai kudu Allah hawa ce Allah katan banza katan gobe wannan wanda ya kusan mutuwa ya fi kai kafi ni zama katan banza gashi nan kai ka girme ni 1000 ta gagare amma kai gaye ne to kai dan iska ne ke